Ba ka shige gida ba, kana ganin ka tsira ko za ka fito ne ai. Sai na ga uban da ya ɗaure maka gindin har kace mutane rashin kunya a garin nan. To, wanda mai gidan da matan aure ai da yake. Wo ba zai. Kace sai ka ga uban da ya ɗaure mai gindi? To, ni ɗan tsabgani na ɗaure mai gindi. Kuma ni na bashi lasisin yayi duk abin da ya ga dama. Inda kai abin da zaka yi? So, kai. Ni yanzu ba zan yi wani abu ba, amma wanda zai yi wani abu zan je sanar da shi. Ba mai gari bane ba, ai dai muna da mai gari ko. To zan je sanar da shi. Shi zai yi wani abu. Mai garin banza, mai garin mafi. Mai garin kaza ga. Kai in akwai abin da fi mai gari, gwamnati kenan ko? Ka je ka faɗa wa gwamnati. A gaba na fa kaza gi mai garin. Je ka faɗa mai garin ka ce na haɗa ma da duka. Aiko kamar ya ji ne. Aka an nuna mana mai garin banza mai garin wafi. Sau nawa kan ana kama shi da laifi ka kira gwamnati ma ƙarshen ta kenan. Kuma wallahi na ƙara ganin ka ƙofar gidan nan ko yana karya ma matsi. Mutumin banza. Ina kake? Waziri, wato ainihin ina mai tabbatar maka da cewa jiya girkin da yan gote mun ba an karaba ina loma ɗaya ji nake miyau. Yau na ba. Wallahi, ai kai dai bari. Bari ka. Amma ni abin da nake so baya. Ina jin ka. Wai tusantin girkin ne ya ka zubar da miyau ko rashin lafiya. Magana kake? A bakina ne. Bakinka ne a haka. Waziri, wai ina sarkin gulma ne kwana biyu labari bai shigo fada ba. A sarkin gulma ai ɗazu-ɗazun ne tun da muka gama magana da wuce Allah. Na san ayin da yanzu inda ta zara cin mutuntun ma ya wuce kanmu ya koma kan manyan ma kuma mai gari. Al'ada ka kai da ba. Allah ya taimake ka. Kai da ba. Allah ya bari mu lafiya. Na san akwai shi da tallaka. Akwai biya. Sosai ma kuwa. Ɗaluta. Na'am. Ɗazu muna nan da kai. Ka ban nan gurin cikin far'a yanzu kuma ka je ka dawo sai mu gandu kake me ya faru ne? Ba dole ba. Wai ba ni labari ina mai faruwa. Ai ka ce ko me kace ma? Ai Allah ya taimake ka. Daga gidan ɗan tsabga nake. Ina wannan shi ɗanin ƙanan nan nashi. Wannan yaron da duk ya gama karaɗe kaftanin garin nan ya addabi uban kowa. Ya addabi kowa a gari. To shine ina can ina fitsari. Kawai yaron nan ai sai ido kawai yi min na mazuru. Kace yanzu dai ya ga komai kenan. Kaga ya haƙuri ba da kai yake ba. Ya gama kalle ka. Kuma ranke daɗe ni ba ma wannan ya gama kalle ka. Ni ba ma wannan ne abin da ya fi ɓata min rai ba. Da na je ƙofar gidan yayan yaron nan nake ba shi labarin abin da yake faruwa. Wai maimakon yayan nashi ya mashi faɗa akan abin da ya faru. Wai har zakin kama yake yi. Ai na to sai ya ci kutumar. Ai da an bari na ƙarshe. Ba da inji. Dogo malam waziri. Abin da nake so da kai. Me masu nan wannan dan ko miyan dan yaji a ganganta a tuttura a harzika a yi kokari a tafi min da wannan yaro. Ranka daɗe an gama da yanzu na a gurfanin min da shi a bashi mamaki. An gama. Lallai dai kam. Miƙe ka miƙe aka ce kuma ka so ka
ranka daɗe na iya tafiya. Zauna a yi kokari a kawo wani yaro zauna ka kawo magana kuma. Da girman kujerar ka ranka ya daɗe yanzu nan za mu dawo. Masha Allah masha Allah. Zauna wato ainihin kai Na. bari dai a je a kawo wannan yaro ba kana nan ba Sosai. ka ce ya gama kalle ka Sosai ma. ya mana mazuru Sosai. ko na muji ya maka Shi sosai. gaban ka za a ba shi mamaki Kwarai kuwa. Ai ya kamata ya gane kuskure. ban shi ma nan da an jima za a je a to mana shi daga gona minti kaɗan ba za a kawo ɗan Sosai ma kuwa. yanzu nan ya gama kalle ka Yawwa yanzu na je gida neman ka. Mai gari yana son ganin ka. Mai gari? To, dama akwai wani mai gari a garin nan. Akwai mai gari mana. To, yanzu aiko ka yi? Sako ya bani in baka yana son ganin ka a fada yanzu nan. Me kake da suna waziri ne ko waye? Waziri. Ni ma bari na baka sako ka je ka faɗa mai. Ka je ka ce mai ba inda zan ina nan. Mai garin? Mai gari. Kai ba mai gari ba, ko mai ƙasa ne ya zo ba inda zan je ina nan. Saboda haka yanzu kai ma in baka tashi a nan ba, za a ji sauyin labari. Mai gari ne fa. Mai gari? Ka ga mai gari. Garin banza da hofi. Ina mai gari a nuna mana wani mai gari. Wallahi da ka ji mai gari a kanka. wato ina mai tabbatar maka Na'am. da an yi ruwa uku da gonan malam barau da gonan malam jatau Kwarai. da gonan mai gangare An kai daɗi ya fi bani sako. An kai daɗi ya ce ba mai gari ba ko mai ƙasa ne. Babu wanda ya ise ba shi tsoro ya sa ya zo da zai zo. ina a tuni minan tone haka yace Haka ya ce. Haka ya ce? Haka ya ce ran kai daɗi. Ai a je kawai a tauri shi. Da kawai a tauri shi. wato ai ba zama kaga muje yayin kai kare ka baya ganin laifin ka balle a taɓa ka